zan yi bayani akan batun wannan shaidanin mutumi da aka kama shi da batanci ga sayyiduna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda al'amarin da ya shafi manzan Allah al'amari ne wanda babu babba babu yaro, babu shugaba babu wanda ake shugabanta, kowa da kowa al'amarin ya shafe shi. Al'amari ne mai girman gaske wanda zagin manzon Allah kamar yadda na faɗa mana ba shi ne a yi zagi irin na 'yan tasha ba. Zagin manzon Allah ka yi ɓarin baki akan annabi da gangan, to wannan ana saka shi ne a babin zagi. Sannan a siyakin maganansa shi Idris Abdulaziz Dudancan shi siyakin maganansa ya yi siyaki ne yana jero wanda kullum kafirta su yake yi, yana la'antansu, domin a washe garin da ya yi wannan maganan ya yi takidi, mana ya karfafa magana da abin da ya karfafa shine ya ambato manya-manyan wanda ya zazzage su: Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Shehu Abdulkadir, Shehu Dan Fodiyo. Duk wanda ya ambaci sunansa sai ya ce mushe mushe mushe. Da ya zo kan manzan Allah sai ya yi shiru, sai ya ambaci sunan manzan Allah a jerin gwanan wanda ya zage su. To wannan siyaki ne wanda yake tabbatar da cewa wannan bawan Allah ya yi batanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kamar yadda na faɗa mana, annabi ba kamar sauran halittun Allah ba ne. Allah ne ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ya ku mu'mine, kar ku saka kiran annabi a tsakaninku kaman yanda kuke kiran shashi da shashi. Misali, ko da kiran sunan wani shehi ne, idan da ka zuro sunan manzon Allah kana taba wani mutum sai ka zuro sunan manzon Allah a ciki, to wannan ka keta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce an tahabata a amalukum, ayyukan ku da su rushe gaba daya, wa antum la tash'uruna, ku din nan ba ku san ayyukan ku sun rushe ba. Duk cikin manya-manyan alkaba'ir babu kabiran da take rushe aikin mutum in ba shirka ba. La in ashrakta la yahbatanna amaluk, idan kai shirka aikinka duka zai rushe. To kiran manzan Allah da salo irin na yanda muke kiran junanmu, Allah ya ce zai rusa ayyuka ba tare da mutum ya sani ba. Kuma batun da yake yi na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ko batun da yake yi na wa iza sa'alta fas'alillaha, wannan ai duka ayoyi ne, aya ne na alkur'ani, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in din. To waye yazo maka da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in din? A bakin babanka ka ji? Annabi ne yazo maka da iyaka. To ka yarda ya taimake ka da yazo maka da iyyaka na'budun da kake kafa hujja da shi din. Ka yarda ya taimake ka da ya zo maka da tauhidin wa iza sa'alta fas'alillaha wa iza sta'anta fasta'in billah. Ka yarda da wannan ababin ya taimake ka. Kuma iyaka na'budu wa iyaka nasta'in baya kore godiya ga wanda ya zo maka da alkhairi ababin ya taimake ka. Kafircewa ma Allah ne a kafirce a ce annabi bai taimaki mutane ba, annabi ba na neman taimakonsa, wannan ai da Allah kake yi. Allah ne fa ya zaɓe shi, ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ba mu turo ka ba sai dan ka zama rahama ga talikai. Ga talikai, al'alamu shine duk abin da ba Allah ba fa, duk wanda ba Allah ba ya shiga cikin al'alamuna. Allah ya ce mun turo ka dan ka zama rahama gare su. Ashe kai baka cikin al'alamuna? Allah da ya turo annabi dan ya zama rahama gare su? Baka da wani mafita a wannan wato musiba da ka samu kanka a ciki, baka da mafita a ciki wallahi. Duk zage-zagen da zaka yi, naji duk irin zagin da kai, Allah ya saka da alheri. Zagi ai wanda ya koyi zagi shi yake zagi, dan tasha shi yake zagi, wanda baya da wanda za a zagan mai shi yake zagi. Amma mai hujja yaushe dai tsaya yana zagi? Zagi babu littafin da zaka je ka sayi littafin koyan zagi a koya maka zagi. Akwai wannan littafin? Akwai makarantar koyan zagi? Saboda haka zagin dan kaza wannan duk ba dalili bane.
abu ne dai ya tabbata, kuma wallahi tallahi sai an tsiye ka. Abu ya tabbata, dirshen ya tabbata, kuma sai an tsiye ka. Ai baka fi karfin kowa ba, baka fi karfin kowa ba. Aya ne cikin suratul baqara, Allah yake ce walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqan lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala allazina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi 'alal kafirin bi'sa mashtaraw bihi anfusahum ay yakfuru bima anzala Allahu baghyan an yunzila Allahu min fadlihi 'ala man yasha'u min ibadihi faba'u bighadabin 'ala ghadabin. Wannan faba'u bighadabin 'ala ghadabin din yahudu ne fa da nasara fa su ne fa ba'u bi ghadabi